na gama kai da mazaje baituka na da saki sarkin gaba ɗaya bangon bayi zanare rawa take zamanin jiya sarkin yanzu shi kadai ne sakakke balarabe igiyar Allahu ya ce za ta tsinke ba hashimi ba ƙuraishe annabi zamanin ka daban ne ka cike gaba ka tara baya ko'ina shugaba ne da baibayin wanda duk yaba Allah tambayar mursalai ne sun surutun masoyin Allah bige kace shi kadai ne ya Mustapha Zuljudi ya banka ne suturata na bukara karbar yabona sarari na Allah ina aka juya babu kai shugabana kowa ya kwana ya wayi gari damar kace annabina ko ya motsa cikin kaunu madadinka ne mai gidana girma cika matsayi san Allah kai ka tare gwani na